abokina guda ɗaya fara ja da baya ya ce gaskiya UK ba za mu zauna a gurin nan ba sakamakon kaga yadda gurin yake wannan karnukan ni dai gaskiya ina jin tsoron karnuka. Balaraban nan sauke muke da wuya kawai ya ce zai je dawo a gurin nan kawai sai ja mota sai ware a'a kawai dare yayi muna zaune a gurin nan shiru bai dawo ba gurin nan ba gida gaba ba gida baya balarabe bai dawo ba muka ce to bari mu ƙara shiga mu buɗe ɗaya kofar muna buɗewa wai abinda magani ashe wai zakuna ne da waye a cikin gurin nan ashe irin kamar gurin ajiyar kayayyakin tsuntsaye ne da yake sayarwa yake siya daga kasashen mu Najeriya ina ne haka yake sayar da irin tsuntsayen nan da zaki da musa waye wai mu za mu ringa ba su abinci wai aikin da aka kawo mu kenan. To dan uwa kai yanzu kana da hankali waye zai zauna a wannan gurin bayan gari ne daji ba mutane ba gida gaba ba gida baya. Mu da muke Najeriya mun saba za mu je kasar Laraba mu je mu aiki mai kyau mu gama a AC wai sai ga mu an kama mu za mu jiran zakuna. To abu na farko na ce abokina gaskiya ni ba zan iya zama a gurin nan ba saboda gaskiya ni ina son rayuwata ban zo kasar nan ne dan in kashe kaina ba. Abokina ce a abokina mu yi hakuri mu gani zai dawo zuwa anjima nace a gwara mu fita duk da ban mu san gida ba mu san gaba ba mu san baya ba kawai mu fita mu tafi haka. Yace a UK a zauna. To dare ya fara yi magariba ta kawo kai dai aka yi sallah muka tsaya a gurin mu dai ko sallah ma ba mu ba lokacin maganar Allah ba zan muku ƙarya ba. To dare yayi muka dan samu wani guri muka rakabe muka tura wancan kofar muka kwana anan kwana na daya safiya tai ba wanda ya zo haka abokin nan nawa ya dauko akwai irin takalman nan na robobi wanda ake sawa da irin safa da waya akwai kayan irin na ma'aikata kayan da kanikawa suke sawa haka kamar na ma'aikata abokina ya sa guda daya ya lallaba ya shiga ya samu wani ruwan da zamu sha gurin fa da musa ce fa a gurin fa an sa su an zagaye su haka ya shiga ya je dan kawo wani ruwa muka dan tattarfa ruwan ma ba mai kyau bane ba haka muka yi hakuri muka sha ruwan nan ba mu ci abinci ba muka ga muna nema mu mutu ya shiga da kyar ya lallaba haka ya shiga ni dan bana shiga ya shiga ya samu mana ruwa muka sha bayan mun sha ruwa aka zo dawo barin abinci to gurin akwai irin kayan shuke-shuke haka namu na lambu kamar irin gwaiba waye amma kuma suna can ciki inda suke kuma gaskiya gurin yana da hatsari sosai to gurin ɗauko wannan abin nan ne fa aka sha daru da ni da shi fa yace shi dai ya je ya ɗauko ruwa amma gaskiya ba zai iya ɗauko mana wannan abin ba zai iya zuwa ya tsinko mana mu ci ba nace abokina kaga in ba mu ci abin nan ba za mu mutu to mu kama ko wani abu ne mana tunda shi yana shaye-shaye da leta a jikinsa nace mu kama ko wani abu ne mu samu tunda akwai kananan abubuwa haka kamar irin kaji irin nasu amma mun san idan muka ci mun ciwo kanmu bala'i saboda mun riga mun san halin larabawa mun riga mun san halin su nace mai mu samu ko ɗaya ne mu yanka mu dan samu dan yi dai koda ba mai ba magi mu ci haka yace a'a ba za a yi haka ba balaraban nan da bindiga yake yawo kana kallo haka ya shigo da mu gurin nan idan ya zo ya kashe mu a banza a wafifa nace ashe kai ma kana son rayuwarka shi yasa ma nace ma ka shiga ka dauko mana abinci ai kace kana son rayuwarka ashe kai ma kana son rayuwarka ka shine ni zaka tura ni gurin da zan je in kashe kaina to wallahi muna nan dare muka kwana ba mu ci ba kai da safe muka rasa me zamu cikin mu ba abinci haka muka hau ganye ne muka samu muka harada muka yayyanko muka samu wani dan abu muka zuba a ciki abokina yana dan dai haka dai muka dan ciccire saboda dai karin mu rasu kawai muka sha ruwa kwana na daya wuni yamma ba ta yi ba dare ya kara kawo kai nace kai abokina ni fa ba zan tsaya ba fa tafiya zan kawai in zaka zauna ka zauna amma ni dai kaga hanya zan tafi yace a abokina kaga fa cikin kasar nan Libya ce ka riga ka santa kana tafiya za a kama ka ne a tafi da kai aje a sai da kai kana yin gaba wani balaraban da ya ganka dauke ka zai sai da kai nace mai abokina gaskiya ni ina jin tsoron irin wannan abu amma har ga Allah ba zan iya zama in mutu a guri ɗaya ba yunwa ta kashe ni kwara in bi hanya muna nan gurin ban bar gurin nan ba balaraban nan kawai da safe sai muka ji karan mota muna jin karan mota sai muka dan fara murmushi ne da shi muna murna to gashi nan ya dawo zai zo ya kawo mana abinci mu dan ci mu samu dai mu dai ya kwashe mu ya maida mu can tunda muna zaunan kawai sai muka ji karan mota sadididi an zo muna murna kai balaraban nan ya karaso baya zo mu san yadda zamu yi muna murna ya zo ya maida mu inda yan uwan mu suke Hausawa wai balaraban nan yana zuwa kawai yana daga hannu kawai na ga wanka abokina mali na zabura ina zabura zan gudu ya rike min riga ina ja ya same ni ya dakan min ciki na faɗi wancan abokin na ya faɗi ya rike fuskansa wai ya kama masifa wai ya za a yaban mu a gurin namun dajin sa wai kayan kuɗi kayan dukiya wai ba mu ba su abinci ba shi ba matan mu yake ba mu mun ci abinci ko ba mu ci ba shi wannan abubuwan nashi yake magana wai ya za a yi ban ba su abinci ba ga sunan wasu sun fara mutuwa tsuntsaye wai sun fara mutuwa kaza muka ce to mu muna ta magana shi ba jin me yake mu ba jin abin da yake cewa muke ba
haka dai muka ringa dabaru dai muna wannan da ya zo ya tumurmusa mai daddaure mu. An dai kai baki ne ka shiga kasar Larabawa zaka je gurin nan ka je ka zauna kafin ka samu aikin da zaka yi wanda zai zama permanently shi kake yi. Wannan gurin idan kun je kun zauna ana ce gurin nan Mahatta, wannan gurin ana ce mai Mahatta idan ban manta ba, sakamakon na zo gida na dan yi kwana 2 a gida zan iya manta wasu abubuwa. Wannan gurin idan muka je muka zauna wani balarabe ya zo da mota ya dauke mu ya ce yana so mu ringa mai aiki. Na ce aikin me? Ya ce mu je kawai tunda tare da wani bahaushe suke amma shi yake faɗa mana abun da balarabe yake faɗa, lokacin ba ma jin larabci. Sai muka je balaraban nan ya dauke mu sai ya kai mu shagon sa dai haka, shago ne na sai da kayayyakin shago haka, mun tunanin anan za mu zauna mu ringa share-share da waye ashe ba nan bane ba, kawai balaraban nan sai da yamma tai sai aka kwashe mu a mota sai muka ga an fara shiga da mu wani hanyar daji. Ana tafiya in ban manta ba ya ba mu ruwa muka sha, tunda hanyar sahara ce sosai. Ya ba mu ruwa muka sha, bayan mun sha ruwa muna tafiya muka ga muna shiga cikin gonaki, aka je aka yi mu wani guri ashe wata masara ce kamar lambu ne haka ake cewa, kamar mu a Najeriya a ce mutum yana da lambu. Aka je aka kai mu gurin nan aka ajiye mu, muka ga aka shigar da mu cikin wani guri, daman gini ne an zagaye gurin, muka ga karnuka, wasu irin manyan karnukan nan masu cizo, irin manyan na wanda za ka fuskar su gaba ɗaya ba kyan gani. Muka fara gani, ni da na fara ja da baya, abokin na ya